harafin Sinanci da zan koya muku a yau ita ce da, harafin kuwa na da nasaba da harafin Loong. Idan an duba sosai za a gano an hada harufan Loong guda uku tare sai sun zama da. Ma'anar harafin ita ce yadda dabbar Loong ta tashi. Dabbar Loong dabba ce da ke cikin tatsuniyoyin kasar Sin tun fil azal, wadda ta kasance da daga cikin alamun al'ummar Sinawa. Kwanan baya, babban rukunin gidan rediyo da talabijin na kasar Sin wato CMG ya gabatar da take da kuma tambarin shirin talabijin na murnar sabuwar shekara bisa kalandar gargajiyar kasar Sin na shekarar 2024. Gabanin bikin bazara na shekarar Loong da ke tafe a watan Fabrairu mai zuwa. An yi amfani da harafin na da wajen zana tambari a ƙoƙarin siffanta yadda al'ummar Sinawa biliyan 1.4 ke samun bunkasuwa, yayin da Loong ya zama alama ta ruhun jama'ar ƙasar Sin cikin duban shekaru da suka gabata. Siffar harafin da ya haskaka ya yi kama da matarar bayanai ta microchip. Daga harafin Sinanci mai dogon tarihi zuwa fasahar zamani da ya hada zamanin da kuma makoma tare.